Assalamu alaikum, hello, barkanku. Bayan tsawon lokaci mai yawa, I came back with a new update, guys. An kwana biyu, some almost 40 days ban uploading video ba. Wannan ma dai ya dan kwana biyu, but I'm not sure if everyone had it. Wannan shi ma da suna biyan ma 3,000 ne fa in by the but yanzu sun reducing price din ya zama 1.5. Sannan akwai standing machine tax wanda zaka anan shi ma dai value sannan fast ka linkin account da yawa, so za ka iya da yawa insha Allah. So akwai abubuwan da take so mu dan tattauna da ku ɗan uwa. So in wannan shine karin zuwan ka na farko na today, please you have to subscribe saboda ka zama notified koyaushe da zarar mun daura bidiyo. So kamar dai da kuke gani a wannan shine da fara bonus in ka invite mutum after 24 hours za su baka 1.5 sannan still after 24 after idan linkin din kuma da ka invite ni kwana uku still za su baka after 72 hours za su baka za su fara maka wani 1.5 idan muke nan za ka iya inin 3,000 per invite har yanzu kenan. So wannan abin da nake so mu discuss shi ne abin da ya shafi low burn rate. So wannan platform din su masu da wannan din issue burn rate din nan babu yawa sosai, but abin da na discovery shi ne a yanzu WhatsApp is very weak tunda mutane suka fara yin yawa ana linki, so sai zama na WhatsApp din ne yanzu zama very weak ba kowanne bane ke fahimta. Abin da yasa na bude account akalla 15 accounts na ajiye su kwanan su biyu ban linkin account ba, da na shiga sai na samu duka account na an rufe su. Account guda biyu ne kawai ba a rufe ba cikin 15 ɗin. So guys sai a dinga haƙuri saboda lamuran abun ne kuma haka abun matsalan link issues ne yanzu daga WhatsApp ne, even though platform suna ba da wannan matsalar based on their activities. Amma za ka notice da ka linkin account sometimes ba kai komai ba su ma yi message ko da guda ɗaya ba, account din community biyu community 30 bai ba reading wannan link din sai ga an binding account ana irin abun automatic ban kawai wannan WhatsApp ne za ta banin ɗinka. So har yanzu dai we are still looking for the solution, amma insha Allah as soon as possible when we find a solution we will let you know. And thank you all guys for coming back, let's end together, kowa ya zo a samu wannan arzikin tare. So kamar da yadda gani nan shine shafin withdrawal, so mana withdrawal as low as possible which is 3,000 naira. Sannan za ka adin addu'a withdrawal details ɗinka a ƙasan nan gobe. So thank you guys. If you understand English or Kanajin Hausa, so I used to believe there are a lot of playlists our set as this video. Zaka je ka kalle su, inshallah you'll understand better. If you speak English, there is a playlist for English and Hausa, and I'm sure you'll find what you are looking for, inshallah. So don't forget to like and subscribe. See you guys.